Ya malam. Ya malam. Allah ya ja da zamanin malam. Ga 60 ga sutura. Ka bari a cikin 90 din nan zan baka 10 sai rike ta. Ya malam. Za ka yi albarka. Amma malam ni ina da wani abu da yake sha min kai. Menene Ina da tambaya. Tambaya ta. Malam naji a gari ana ta yaya dadi cewa wai ku ne kuke ganin aljani da ita har ku kama shi ku kona shi. Ai mu muke kama shi, mu kona shi, mu daure shi, mu sa shi a kwalba. Kuma malam ta yaya kuke kama shi ku daure shi har ku kona shi? Kana bukata mu nuna maka a zahiri ne? Ai haka nake so ran kashi dade. To kwantar da hankalinka. Haka muke mai. Matsalar yaran nan kenan. Daga gwaji an nuna maka abu kawai sai ka gudu. Kai, ya na ja nuna rike ne. Kai. Wai wani abu na rike fa na kama ba kai. Ba ku ne kuke kama mu ba? Dan Allah, ni da wasa nake masa, da wasa nake mai wallahi. Ai ku kona mu. Ku yi haƙuri da wasa nake mai dan Allah, dan annabi ku cika mu dan Allah. ku muke. Dan Allah ku yi haƙuri. Yau mun kama. Dan Allah ku yi haƙuri. Tsotse maka jini zami. Jinin nawa? Eh. Ya gulgulu kama shi. Ku danna mana subscribe sai ku danna mana kara ga bago da ku